a satin da ya gabata mun tsaya a ƙarshen suratul suratul yusuf sura ta gaba tace suratul ra'd malai ci wa zar'un nakhil wa ghayru sulani nawala lada khabdha raf'un ala haqqihi ula wa dhakaru tusqa 'asimun wa ibn 'amirin wa qul ba'dahu bil ya'i fadl shulshula malai ci wa zar'un nakhil kalmar zar'un da nakhil da ghayru da sinwan kalmar mu gidano kenan guda hudu ko zar'un da nakhil da ghayru da sinwan amma sunan istimal yace awwala sunan na farko cikin aywa fil ardi idaun mutajawiratun wa jannatun min nakhil ko wa jannatun min a'nab wa zar'un wa nakhil sinwan wa ghayru balla sunan nabi shine kaida yace awwala sinwan nawwala sunan na farko da haka wa fil ardi idaun mutajawiratun wa jannatun min a'nabikum wa zar'un wa nakhilun sinwanun wa ghayru wa in kalmomin guda hudu banda sunan na karshe malai ce la da khafdha gun khafda su kenan ka dauka khafda gare su sai ka ce wa fil ardi idaun mutajawiratun wa jannatun min a'nabin wa zar'in wa nakhilin sinwanin wa ghayri sinwanin sai ka musu khafda malai ce la da khafdha gun khabda su rafa ay irfa kai musu rafa da khabda gare su amma kai musu rafa yanzu akan kira'awa malaci ala ala ramzun wa hafsu haquhu haqu ibnu kathir wa abu amr na'am bula hafsu duri ana abu amr nan kenan malai ya maimaita mana ramzi ko dama yace wa rubba makanin كرر الحرف قبلها لما عارض والامر ليس محولا ده هكا wannan lokaci malan zai mai mai tarabzi tunda tula hafsu duri ana biya wannan cikin hakku ai kuma sai malan saki mai mai tashi saboda lura ta waka da haka yanzu dan nan dai ambata mana hafsu da abu amr da ibnu kathirin suke yin raf'a wurin wurin da sauran qura'a ke yin khabba da haka su zasu yi wa fil ardi idaun mutajawiratun wa jannatun min a'nabin wa zar'un wa nakhil sinwan wa ghayru shi sunan na karshe shi zan magana akai ne dan haka ina kawai guda hudu sun kai suke musu rafa su kuma wanda ba su ba za su yi mi za su yi khabda tunda yace la da khabdha kenan khabda gare su za su yi wa fil ardi idaun mutajawiratun wa jannatun min a'nab wa zar'in wa nakhil sinwan wa ghayri sinwan dan haka wanda su karanta wanda sun kai rafa abafina sun kai da jannatun da haka abu fina daga jannatun wa fil ardi idaun mutajawiratun wa jannatun min a'nabin wa fil ardi zar'un kama da an ga cewa fil ardi idaun mutajawiratun wa jannatun haka ma wa fil ardi zar'un wa fil ardi nakhilun sinwanun shi nakhil sinwan shi sifata ta nakhil da haka duk sifata da nakhil ya duka shi sinwan da harko da zai duka na'atna sifata ga shi nakhil an gane ku haka duk haraka da da nakhil na harko ya doka shi sunan da doka dan saboda sifati na atina ya tuba mana utai an gane ko da haka sai su ce wa fil ardi idaun mutajawiratun wa jannatun min a'nab wa zar'un wa fil ardi zar'un wa fil ardi nakhilun sinwanun wa ghayru shi ma adafina na sinwanun wa ghayru sai sinwan na karshe shi kuma idafata shi ba labudda min khabdihi ghayru sinwan ba mace ghayru ko ghayri sinwan baiwa saboda idafata ghayru sinwan su kuma ne sun karanta da khabba sauran qura'u su kuma sun yi adafi ne ga jannatin zar'i ga me yake da suna wa fil ardi idaun mutajawiratun wa jannatun min a'nab sai adafi da a'nab da haka wajannatun min a'nab wajannatun min nakhil wa fil ardi min nakhil sinwan wa ghayr sinwan da haka abafina sun kai da a'nab haka saboda shi hiya waita dan shi mahiyancin su sai sun ka karanta da khabda aw takuna laka jannatun min nakhil wa 'inab fatufajjiru al-ardha fatufajjiru al-ardha khilalaha tafjira da haka al-irabi daina dukkan in qira'a sunan tawjihi na larabci
مالي تي وذكر تسقى عاصم وابن عامر ابن عامر ده عاصم سي تذكيري لكلمة تسقى تسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل سيسو كانت سيسو كانت تشير تذكيري كنا انت أنيفنا تسقى تسقى كنا أنا شادس أنا يجوز تذكيري هو تأليفي سوى مؤنث حقيقي با شي مؤنث حقيقي شي اللي أكا أنك اتفاكي أكا انت أنيفي لي أما مؤنث غير حقيقي كما نزام قلني الظلمات شي ما تنقبا يجوز تذكيري وكما تأليفي وذكر تسقى عاصم وابن عامر لكن ابن عامر بدأ عاصم دا يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل واندبع صوبة دا سكرتا تسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل مالتي وقل بعده بالياء يفضل شمشلا وقل كتي بعده باين كلمة تسقى أقول كلمة يفضل وبعده يفضل تقول له يسقى أهره يسقى بماء واحد سوى يفضل ثم التي وقى نفضل إنجا بالياء ككرن تاتا لياء لهك نفضل ناسك كرن تاتا مي بالياء ونقى رمز وا شلشلا شلشلا شين رمز وا ده حمزة الكسائي لهك حمزة الكسائي زاو ستي ونفضل ويفضل بعضها على بعض في الأكل زاو سكرن تاتا لياء أنك تشوي يفضل تبين أنكما وزاجا الله سبحانه وتعالى إنكما نون العظمة ونفضل نحن كو يفضل الله بعض على بعض ويفضل بعضها على بعض في الأكل ده حكى حمزة الكسائي إذا سكر تاتا دياق ويفضل بعضها على بعض سواء نبا سوبا سكر تاتا دا نون العظمة ونفضل بعضها على بعض في الأكل توسيمان إذا شقاء كم مقانا استفهام المكرر akwai abin da ake cewa istifhamul mukarrar tambaya da taimu mai maimaitu istifhamina wanda mai maimaitu guda 11 ya zo wurare guda 11 cikin qur'ani kuma abu ne mai waya sosai game da qira'a yana cikin abin da ke wahasuwa sosai gihin qira'at din da yana alkitaba sosai kuma ya zo wurare guda 11 kamar mun ka ambata abin da malai sai fara da shi saboda ya zo anan suratul ra'd فان تعجب فاعجب من قولهم أإذا كنا ترابا أإنا كاغا تنبيه غدابي أإذا كنا ترابا تنبيه تفكر أإنا لفي خلق جديد كاغا استشين اغا تشين استفهام المكرر استفهام ديم ما يميتو تمالي تشي وما كدر استفهامه نحو أإذا أإنا فذو استفهام للكل أولا سوى نافع في النمل malaci duk abin da istifhami ne yan maimaito ya kunkuma nahwu irin su misalin a'idha a'inna a'idha da a'inna za ga nan a'idha ka a'idha kunna kaza a'inna suna zura 11 akwai suratu anan surar da muke ciki wa in ta'jabu fa ajabu qawluhum a'idha kunna turaban inna lafi khalqin jadid akwai guda bi suratul isra'i wa qalu a'idha kunna 'idhaman wa rufatan a'inna lawab'uthuna khalqan jadida sai kuma na ƙarshen sura zalika jazaa'u bi annahum kafaru bi ayatina wa qalu a idha kunna 'idhaman wa rufatan a inna lamabu'thuna khalqan jadida sai na gaba akwai suratul mu'minuna akwai suratul bal qalu mithla ma qala al-awwalun qalu a idha mitna wa kunna turaban wa 'idhaman a inna lamabu'thun sai kuma sura ta gaba akwai suratul naml wa qala alladhina kafaru idha kunna turaban wa aba'una inna lamukhrajun shi inna lamukhrajun si ankabuti shi ma akwai waluda idh qala liqaumihi a innakum lata'tuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin a innakum lata'tuna ar-rijala shahwatan min duni an-nisaa bal antum qaumun a innakum lata'tuna a innakum lata'tuna hafsuna mun karanta kan istifhamin saboda shi hafs ya karanta da akhbari أإنكم لا ولوطا إذ قال لقومه أإنكم لتأتون الفاحشة ما سبقهم بها من أحد من العالمين أإنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر حكى لك رأى السحام ذلك إذا ما زول ده حكى سنة كان استفهام استفهام من يقول أيوه شي حفص لك يا كرم تاشي إخباري كان هو
sai kuma na gaba shine a suratul sajada a suratul sajada shi ma akwai an gane ko suratul sajada ko shayin harko wa qalu wa idha dhallalna fil ardi a inna la fi khalqin jadid bal hum bi liqa'i rabbihim kafirun sai kuma suratul safat ita ma guda biyu gare ta akwai qala qa'ilun minhum inni kana li kad yaqulu a innaka lam yusaddiqi a idha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna la madinun akwai ilin ne da mabu'uthun cewar kun shahi guda nawa kenan guda 8 sai na 10 shine suratul waqi'a wa kanu yaquluna a idha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna la mabu'uthun sai na karshe na suratul nazi'ati na karshe na suratul nazi'ati dan haka shi an nasha dan su dan haka wadannan su ne istifhamul mukarrar sai mu rike adadin su yanzu mu gani zamu harata ya kadan kadan sai malai yace to wa ma kuru istifhamuhu duk abin da istifhami ne mai maimaitu na hau irin su misalin a idza a inna duk zamu bani maimaitun su a idza na a inna to fa dhu istifhami ma abucin tambaya al kullu dukkanin qurra'u suna yin istifhami ga awwala ga na farko kina al-qurra' as-sab' dhu istifhami ma abutai istifhami na ga na harko da haka suna istifhami ga na harko kowa yana tambaya akai ita kada malama da haka kina dukkanin su kowa na cewa a inna a inna a inna masalan na harko ba da nabi ba da haka sai malama ya fara da na harko nabi zamu zo kai da shi ma da haka na harko kowa na istifhami ga na harko siwa la ce siwa nafi'in fil namri banda nafi'u anamli shi nafi'u anamli bi istifhami na harko wa qala alladhina kafaru idha kunna rajiwa idha kunna turaban wa aba'una a inna la mukhrajun na harko na namli kinan nafi'u guda 10 dukkanin su yana karanta su da istifhami ga na harko banda namli na namli kinan yana karanta su da ikhbari kuma zai labara labari na yake kuma shi ma namli abin da yasa karanta shi da ikhbari saboda rubutu akwai suratul hamza akwai abin da aka ce suratul hamza saboda shi na namli babu annokilo saboda shi na namli na harko sura guda adda hamza alfun kawai na sai zalu daga alfun sai zalu an fahimci annaka ne daga alfun sidalun alfun dena sidalun haka da haka wanda ya karanta da istifhami ilhaqin hamza akai za ka ga hamza ta biyu ba ta rasura hamza ta biyu ba ga ganin ta rasura ku fa jale gani shi kuma na biyu da an ka zo rubuta shi sai an ka rubuta shi alfun sai an kai dango guda biyu na irin kuma da aka na nunan da babu sai an kai shi haka sai zama shi na biyu dinga dole sai kowa ya karanta shi sura biyu ga hamza ga alfun sura hamza sannan ga wanga dango guda suna hamza ta sannan ga wanga guda na nunun na kun fahimci annaka ne ko sai an rubuta babu allogo da sai mu dan rubuta da haka sai adibu musafi yawa adibu musafi za a fahimci annan ka ne da haka harko daga alfun sai zalunna babu sura ta biyu ta hamza dan shi nafi'a karanta shi da ikhbari shi kuma na biyu sura biyu ga hamza wanda zamu zo magana akan akwai sun ka dauki wannan sura sun ka sawa na harafi amma sura biyu ga hamza dole a sa mai nunun ko a sa mai hamza dan haka nafi'u da yana karanta shi da ikhbari na suratul namli kinan sauran gaba daya karanta da mi da istifhan to sai mallan kuma yace wa shami shi kuma imamu shi kuma ash-shami to ash-shami daru ibn amir da haka ibn amir shi kuma mukhbirun yana ikhbari shi ma fil kulli yana ikhbari cikin guda 11 din nan na harko na miki hayyanzu da haka shaf ibn amir yana ikhbari gabadan su sai kuma wanda yace siwan nazi'ati banda suratul nazi'ati ma idza waqa'at da kuma idza waqa'at wilawa da ta biyo bayan ta alwila abin da ya biyo baya amma kuma kaman mun ce can dazu da yace
kowa yana istifhami na harko a suratul namli banda nafi'u kenan shi ma ibnu amir me yake a suratul namli istifhami yake kenan kenan ibnu amir istifhami yake amma kuma nan kuma yazo ya ce mana shi ma ibnu amir din ikhbari yake gaba dai sai kuma ya ce banda suratul nazi'at banda idha waqa'at bi ikhbari da nahruku sannan kuma banda namli kun fahimci annan gani saboda namli shi ma istifhami yake tun dazu cewa an kai kowa istifhami yake a suratul namli banda nafi'u kenan ibnu amir me yake istifhami yake kuma yanzu yazo ya ce ibnu amir din ikhbari yake gaba dai sai kuma ya ce banda nazi'ati banda idha waqa'at kuma banda namli kasa namli ce dan ko namu bai mata ikhbari dai ikhbari nafi'u dai kai ne ko fanci ga yawa to da haka kenan yanzu za mu fahimci wa shi nafi'u yana istifhami gaba dai ga nahruku banda na namli ikhbari yake ko shi kuma ibnu amir shi kuma ikhbari yake ga nahruku gaba dai banda suratul nazi'ati banda idha waqa'at kuma banda namli dan namli bai mata ikhbari nafi'u dai kai an fanci abin da kai ya hita da waccan kullu a yana cikin waccan kullu yana cikin waccan kullu cikin namli kullu ya shiga cikin kullu din nan nafi'u dai an ka dai bai cikin kullu siwa nafi'i an gane ko da haka nafi'u dai an ka dai bai da ƙarshe za mu yi summary aka ce ko malati waduna inadin amma fil ankabut to kun ga inda hafsa yanzu malati waduna inadin amma sai kuma duna dalun ramzin inadin ainun hafsu dai hafsu an asu amma nafi'u min amir su kuma fil ankabut mi suka yi to su ankabut din magana mi muka yanzu washami mukhbirun da haka ikhbari suka yi da haka da ibnu kathirin da hafsa na asim da nafi'u da ibnu amir asuratu ankabuti na harko duk na harko na maka mawzuna da biyu ba za mu zo da biyu shi ma yake da likitar haka da haka na harko suna karanta da ikhbari tunda adafina ga ikhwa shami mukhbirun siwa nazi'ati ma idha waqa'at wila wa duna inadin amma suma mukhbirun fil ankabuti za su ce innakum walu ma yaqal liqawmihi innakum dan shi hafsa ya shigo amma sarah hafsa dai na kan dasar istifham ruwa dai banda na dan shi da su kuka ce na ce ai innakum kun ga shi innakum da haka wa duna inadin amma fil ankabuti mukhbiran ikhbari suka yi mala sai ce wa huwa to yanzu an ga magana da na harko an kare na harko sai na biyu wa huwa fi thani sai mu zo ga istifhami na biyu da haka yanzu na harko bari mu yi samari daga na harko kenan dukkanin qurra'u nafi'u dai bari mu dauka nafi'u nafi'u yana istifhami na harko gaba dai wanda suratul namli da kuma suratul ankabut yanzu ya saki dabi ankabut zai ce walu yaqul qawmihi innakum ba innakum haka ma can wa qala alladhina kafaru idha kunna ikhbari amma sauran duk istifhami an fanci annaka ne da haka sauran duk istifhami yake guda biyu ka ikhbari da nasratul ankabut da suratul namli sai kuma hisham sai kuma ibnu amir shi kuma ibnu amir ikhbari yake sabanin qira'an nafi'u shi ikhbari yake gaba dai na harko ikhbari yake gaba dai na harko amma banda idha waqa'at istifhami yake na harko sannan kuma banda nazi'ati istifhami yake na harko sannan kuma banda namli dan namli an ce kowa na yi banda nafi'u kenan ibnu amir shi ma istifhami yake na harko an gane to sai kuma hafsu da ibnu kathir ne sun ka shigo su ba a magana su tun azu ba magana su ba sai yanzu da haka hafsu su kuma da ibnu kathir gaba dai suna karanta da istifhami na harko din banda an kabuti an gane istifhami al-awwal muna magana na harko to sai wannan ce wa huwa shi ikhbarin nan ikhbari da haka yana jira ne wa huwa din ga ikhbari wa huwa fi thaniyin ikhbari ga nabiyu atara shida da haka ata wa ata rashida to su ko su ka ikhbari ga nabiyu
an gane da haka suka ikhbari na daji can da zuna fiu mi mun ga ce kai istifami kai da harko da haka zai ikhbari ga daji shi kisa yi ba magana ce ba gaba daya ba kawai shi ba to shi yana nan akan kai shi bai sa kaida ce ba gaba daya musu ya musu tahiya guda amma wannan nan namale za mu gani wannan namale shi ma dan kada na namale haka da haka shi zai istifami na harko ya ikhbari daji na fi kuma haka Nafi'u zai istifhami na farko ya ikhbari nan da haka da Nafi'u da Kisa'i kaida su guda ga istifhami mukarrar sai namli da sun ka saba da an kabuti da shi Kisa'i shi ma ya saba wanda zamu zo magani ya gaba da haka wa huwa fi thani atara shidan wala malati siwal ankabuti banda ankabuti an gane da haka banda ankabuti amma an kabuti istifhami na biyu muka magana dan mun ga magana na farko duna inadin amma fil ankabuti suki ikhbari ga na farko ankabuti to sai na biyu na ankabuti shi kuma malai istithna'i ne ga hamza ga Nafi'u da Kisa'i dan haka Nafi'u da Kisa'i kenan gaba ɗaya zaka doka kenan suna ikhbari ga istifhami na biyu gaba ɗaya amma banda mi banda suratul ankabuti an fanci annan kane ko banda ankabuti malaci wahwa fi namli ikhbarin na harwa yau wanda ka ikhbari a namli kun rida kun namzuwa ibdal ridwan namzuwa namzun kisa'i amma ga wani istifami na biyu muka magana dan mun ga magana ne dai da haka to na biyu wanda ka ikhbari a na biyu suratul namli suna ibnu aymar da kisa'i da haka suke ikhbari ga nabiyun suratul namli an gane ko kinan duk wanda waso miye kai istifhami ya kai Nafi shi ma ya shigo ciki an gane da haka istithna'at din Nafi sun karu kenan bai yi a ankabuti sannan kuma bai yi a namli tunda can da ya ce atara shidan wala yace su wala ankabuti Nafi da Kisa'i sai ce musu banda ankabuti sannan ya ce ikhbarin nan ga istifhami nabi fi namli kun ridan daga ibnu amir sai Kisa'i dai kai kenan Nafi'u bai ba shi ma ya samu istithna'i malaci wa zada hununan sai sun kara mai nunun sai sun kai ikhbadi sun ka ce i sai sun ka sa nunun innana me kun su ce inna sai sun ka ce innana saboda an ce muku sura biyu ga hamza kuma biya kyale ta hamza tana da sura alfu tana da sura wanga dangun to ba karanta hamza dai in ka ce inna to ina za kai wanga mi ka wani harfi da dangana ga dashi sai sun kara mai nuna sun ga ce innana su kuma sun ga ce a i sun sa sura ta farko da ta biyu haka sai nuna sun ka kara bala dan haka sun kara nuna innana kenan za su ce wa qala alladhina kafaru a idha tunda istifham za su karanta wa qala alladhina kafaru a idha kunna turaban wa abaqna innana la mukhrajun innana la mukhrajun sun karanta da ikhbari ina fata fahimta na'am da haka wazadahu nunan anhu ma'tala wazadahu nunan inna anhu ma'tala anhu ma lamin ya kuma zaga shi ibnu amir da kisa'i sun yi ikhbari sun kara nuna sai malaci wa amma ridan fil nazi'ati duk ikhbari na maka magana wa inda ka ikhbari as-suratul nazi'ati suna amma ridan amma ridan to suka ikhbari annabi na suratul nazi'at bana na ruku amma kuma kan munci na ruku dazu an yi wa ibnu amir istithna'i ne washam mukhbirun siwan nazi'ati ma idha waqa'at wila can dazu don haka istifhami nabi wa inda ka ikhbari a suratul nazi'ati suna amma ridan amma Nafi da ibnu amir ridan al-kisa'i da haka suke ikhbari annabi idha kunna turaban اننا يقولون ايضا اذا كنا عظاما نخره اذا كنا عظاما نخره سيتش اذا كنا عظاما نخره بكم اذا كنا عظاما نخره سيتش اذا كنا عظاما نخره مالتي وعمدا في النازعات وهم على اصولهم سملتكم كون دكنسوا على اصولهم اكن اصلنسوا كوا على اصله da haka wanda ka tasili zai tasili hamza ta biyu
wanda ka tasili ma al-idkhali zai tasili ma al-idkhali wanda ka tasili ba da idkhali ba zai tasili ma al-idkhali dan haka wa kulluhum wa hum ala usulihim suna akan asalin su amma wala yace wamdud kai madda liwa hafizun bala liwa hisham hafizun bala qalun qalun da haka wannan suke sa suke idkhali dama suna ka idkhali imma manta ba ومدك قبل الفتح والكسر حجة بها لذ وقبل الكسر خلف له ولا كان cikin باب الحمزه حمزه من كده حمزتين من كلمتين ده هكذا ما قالون ده ابو عمل ده هشام سوكي ادخالي اما شي هشام هنا ده سباني غني كسره هو هنا ده سباني غني كسره كما ان زامو لولن غبا دي كسره غني ائنا ائدا با انا با با انا نا با ku a aza a idana a idha a inna a idha a inna a idha a inna da haka dukkanin su za su karanta da afwan idkhali kuma na magana idkhali da haka da hisham da abu amr da qalun su anan abin da sai sake maimaita magana akai saboda hisham abbi da sabani shi hisham qaulun wahidan da idkhali anan amma tan cikin babin za ka ga ya ce waje guda bakwai da abiyar sabani gane kasra wa madduka qabla al-fath wal kasr hujjatun biha ludh wa qabla al-kasr khulfun lahu wa law fi sab'atin la khulfa anhu bi maryam wa fi harfi al-a'raf wa shar al-ula a innaka a'ifkan man fawqa sadiha wa fi fussilat harfun wa bil khulfi sahla dan su wani sunne kawayen da yake da sabani to ko in ga bai da sabani dole zai idkhali qawlan wahida amma tasheeli bai tasheelin hamza makasura ai da haka zai tasili hamza musa zai daga ce a ida haka zai gata a ida ko a inna da haka zai tasili ba wa mudud liwa hafizun bala to ina ga an ce lokaci yayi kila da kuma yawa da istifama karar dinga sai mu tashi wa hadim wa walin kifa wa kan biwaihi wa baqin dana hal yastawi safatun tala sai mu yi surat ibrahim insha Allah Allah kuma wal sati na gaba subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin.